danna alamar subscribing a daidai wannan jan rubutun, daga nan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin videos idan aka ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khalimna khairan minha. Gaskiya jama'a, al'ummar musulmi muna cikin bakin ciki da damuwa. Rufe mana haramaini da aka yi, kowa ya je mai addu'a. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Na kira ga musulmin duniya gaba daya mu koma ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu yi istighfari, mu salatu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna musulmi masu imani, masu kadaita Allah da ibada, ba shirka, ba almara, ba bid'a. Allah zai amsa mana addu'o'inmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu. Kar mu shiru, mu yi addu'a. Allah baya barin nasa. Allah ka buɗe mana haramaini na Maka da na Madina. Jagororin wannan ƙasa Allah ka waiwayo da hankalinsu su daina jin tsoron Trump da magoya bayansa. Ba shi ya naɗa su ba, ba da iko akan kowa. Wakilansa ma da ƙarya sha bana da ƙarya da komai, tun farkon ma bai ci ba. Sai da ka zo aka ce wai electoral college aka yi murɗiya, shi ne wannan zai zo ya ce zai rushe Ka'aba? Wala ba zai iya ba. Allah ya da za mu yi nasara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma na wato karawa mutanen birnin Kano da jihar Kano da musulmin Najeriya na taya mu munna da abin da ya faru. Shine me abin da ya taso na jihar Kano, ba dan Allah ya ji tausayin mu ba, da yanzu mutum dubbai suna kabarruka, da an yi katilan makatulan. Tun kafin a yi kawo ga wannan, na je Kano tun Kwankwaso na zauna da shi, gwamna Ganduje na zauna da su, na ce kar ku yi fada, kar ku kashe mana jama'a, a je a tambaye su. Sannan na yi wa masarautar mai martaba sarkin Kano wa'azi, da muka je wa'azin Kano ya turo mana farfesa ya zo gurin. Na ce wannan masarautar ta musulunci ce, ba gurin barar da baka ba ne. Haka ne tsakaninmu da Allah a tsarin musulunci za a iya naɗa mace sarki, za a iya naɗa mace ta je ta jagoranci hakiman musulmi. Idan aka yi haka an yi daidai ko an yi laifi? Tsakani da Allah, satar da inyamurai suka yi wa 'ya'yan musulmi a Kano da Jos da Sokoto, laifin iyayen 'ya'yan ne ko laifin wanda suka yi satar? A shari'ar musulunci za a ce a je a kama talakawan, su za a ɗaure a bar inyamuran. In mutum ya faɗa haka ya rikitowa kansa bala'i ko ya yi kirki. To a duba gaba, a duba baya. Bayan haka, daidai ne mutum kana da 'ya ko 'ya'ya mata ka ce in mijinki ya miki ba daidai ba ki mare shi? Islam ne? Daidai ne ka ce mata ka tabi miji? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, a ina aka ajiye shi? Jama'a, taba Allah ba za a yi nasara ba. To da jini a baki ake zubar da farin yau. Sarkin da aka ce na taya shi manna, jawaban da ya yi a ciki akwai tauhidi, ya nuna ya karba. Sarkin da ya hau na taya shi murna, sun yi jawabai masu kyau wanda yake layin musulunci. Na yaba wa Kanawa da ba ku kakkashe junanku ba. Wayannan sarakunan da wanda aka naɗan da na da duk ba su ne sarkin Kano ba, wata ran kuma ba su ba ne. So da ku zauna da danginku lafiya. Mai alfarma sarkin musulmi, ina maka jajan
damoyin da suke faruwa a masarautu. Allah ya ƙara taimakonka da jagoranci. A gaya wa sarakunan musulunci barar da baka ba naku ba ne, mu musulmi ne ba kafirai ba ne, mazaje ake naɗawa ba mata ba. Kar ku bi ta turawa, Allah zai taimake mu. Allah ya ƙara wa mai alfarma sarkin musulmi alfarma. Allah ya tsaye mana sarakunan musulunci. Allah ya sa su baiwa addinin goyon baya a zuci da baki da aiki. Allah ya ba mu goyon bayan masu gaskiya. Jama'a mu zauna cikin nutsuwa da lafiya da zaman lafiya. Bokaye sun haɗi, sun yi barar da baka, sun ce su suke ba da mulki, ba za a haɗi ba. To ko an haɗin ko ba a haɗin ba an gani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.